Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau mun tashi da babban rashi, ‘yan uwa musulmai. Allah Ubangiji ka yi mar gafara. Allah Ubangiji ka rahamshe shi, ya Allah Ubangiji. Ya Allah Ubangiji, wannan abin da mutanen Isra'ila da American suka mana, Allah Ubangiji kar ka bar su. Allah Ubangiji ka kawo wanda ya fi Ayatullahi Khomeini ƙarfi da kuma nuna izza yadda zai yi dugu-dugu da wa'innan mutanen. Allah Ubangiji kar ka bari ta sha a haka. Allah ka kawo yadda za a samu ƙasar America da Isra'ila sai sun dawo abin tausayi a duniya. Ya Allah Ubangiji ka yi maganin wanda suka yi wannan abu. Allah Ubangiji ka ƙara wa ƙasar jamhuriyar musulunci ƙarfi. Allah ka ƙara wa ƙasar jamhuriyar musulunci ƙarfi. Alfarman manzon Allah. Allah Ubangiji mu kuma musulmai, Allah Ubangiji ya ba mu haƙuri da zuciya. Wassalam.